Rahim. Allahu don sunayen ka tsarkaka duka, kaban fasa zan yabon Usman almajiri nike mai biɗa albarkacin duk manya-manyan malaman addinu, domin yabon duka wanda Allah ya yaba shi ma ibada ne. Rike shi a hannu ba a yabon wani hadisi ko ɗan adam sai jalla ya yi nufi da shi. Rahamanu ayyuka na ba tsarkakakke masu kyau, fili da ɓoye cikin sanin mannanu, domin mala'iku sukan kai ayyuka Allah shi kan yabi wanda ya yi a hasanu, sannan mala'iku su so yabo nasa a cikin yabon Allahu. Kun ji mubinu duk wanda Allah ya yaba da mala'iku har janu sai su yabai, bale insanu ai ba haramci ko kaɗan a cikin yabon duk wanda ke yara cikin adiyanu. Usmanu Bodiye shi waliyullahi ne da ya samu sharadodi na da dalinu. Sharadi na farko gashi nan dai malami an tsarkake masa zuciya Usmanu, kuma ya tsare horon da duk Allah ya yi da albishir da yake cikin Urwanu, kuma ya rike zancen Rasulallahi duk ya gaskata ya aikata. Usmanu kafin a san dai shi waliyullahi ne, halin waliyai a gai Usmanu, sannan waliyai 13 duk da shi jalla ya zaɓa ya ja da dalinu, ko sai ya tashi ya sa ƙafa ɗan Bodiye, hannu da baki cikin nufin Rahamanu ya kira ƙasashe sun ka amsa nan da nan, ya isa da aikin Malikul Dayyanu. A lokacin nan kun ji Sudaniya ta hargitse duka sai duhun kufuranu, sannan musulmi ko ina sun gayyara, sarakuna kuma babu mai imanu, sai shekuna Usmanu ya kuma bayyana, ya kira mutane zuwa cikin addinu. Sai malamai na ƙasa suka zaburo, suka zo biɗa albarkacin Usmanu, sai sun ka zama almajiran Usmanu duk ya ba su tutoci waliyu Usmanu. Sannan da Abdullahi Gwandu waliyu ne, Allah shi yarda da shi ƙanin Usmanu, shi ya rike daga gwanduwar bakin ruwa, Lagos yana ta kiransu kan addinu. Sannan Muhammadu Bello ɗan Usmanu ne da ya ɗau halin Usmanu Nuru Zamanu, shi kuma Muhammadu Bello kun ji riƙonsa ya miƙa gabas har Chadi. Banu Kuzanu ma'ana ta kalimar Bello zan fasara muku domin kusan manufa sabon da bayanu. To kun ji kalimar Bello filanci fa ne, amma da kausa mataimakin Usmanu, wato filani don ganin kirki nasa sun kai kiransa da Bello ɗan Usmanu, don shi Muhammadu Bello
Allah ya yi masa baiwa na son jama'a a zuci da hannu, domin da shi Usmanu ya bar duniya shi ne khalifar fari ɗan Usmanu. Sannan akwai kuma ya ta Shehu Mujaddade, Allah shi yarda da nana ‘yar Usmanu. Haka kuma Muhammadu Bello har ƙannensa duk ‘ya'ya da jikokin gidan Usmanu. Sannan da masu biyar tafarkin annabi shi ne tafarkin Shekuna Usmanu. Ko sai mu je kuma bayyana wa martaba irin ta Shehu Mujaddadi Usmanu. Wata rana Shehu yana gidansa a Sakkwato a cikin nufin mai da kun fayakunu, sai ya yi baƙin malamai, sai ya yi baƙin malamai daga Timbuktu sun zo biɗa albarkacin Usmanu kafin su zarce Makka don su yi haji, suka kwana goma cikin gidan Usmanu. Sannan hawan arfa wata tara ya rage tafiya a ƙarni zamanin Usmanu. To mun ji an ce malaman su goma ne suka zo ziyarar Shekuna Usmanu, sai sun ka ceto Shehu ban kwana mukai domin mu sami a hau da mu Arafanu. Sai Shehu ya ceto ku dakanta kaɗan, lalle da ku za ai hawan Arafanu. Sai sun ka cewa Shehu ya yi musu gafara, amma ya bar su tashi da Usmanu. Sai Shehuna Usmanu ya ce to kuje, suka durkusa a gabansa sun kai hannu. Sai malami ɗaya ne kaɗai yadda kada, su ko guda tara sun kabar Usmanu. Kwana da tashi babu gama ko ina, har sun ka sauka a Makka cibin dinu. Ranar hawan arfa da ta zo kunjiya, wannan da ke gunshe kuna Usmanu ya kwana kuka, kunji kukan zuciya, a zatonsa ba a hawa da shi Arafanu. Da gari ya waye sai ya zo ya yi gaisuwa gun Shekuna Usmanu nuru zamanu. Usmanu godiye, Shehu sai ya ce masa ko ka yi wanka don hawan Arafanu. Sai malami ya ce da Shehu Mujaddadi, Allah shi ji kan modibbo ya Usmanu. Ashe akwai wankan ga wanda ba za ya hau arfa ba tare da ‘yan uwa Usmanu. Sai Shehuna Usmanu ya yi masa murmushi, ya ce da kai za a yi hawan Arafanu. Sai Shehuna Usmanu ya shiga ya fito da kayan duk hawan Arafanu. Ya ba shi ya ce ya yi shiga daidai wa daida shigan hawan Arafanu. Sai malami ya tashi ya yi wanka ya zo ya sanya kayan duk hawan Arafanu. Sannan ya zauna ya yi zugun ya ga al'ajab ta yanda za a yi ya yi hawan Arafanu. Tafiyan wata tara ba mu gama na gaba, saura awa biyu a yi hawan Arafanu. Shi malami ko ga shi zaune a Sakkwato, amma a Makka ake hawan Arafanu.
sai shehuna Usmanu ya ce mai muje in ɗan raka ka zuwa hawan Arafanu. Usmanu godiye shehu sai ya wuce gaba, shi malami na bin kafar Usmanu. Suka ƙetare gulbin gabas ɗin Sakkwato, suka hau tudunan ya tsaya. Usmanu ya ce da shi, nan zan yi ban kwana da kai, saura awa ɗaya ai hawan Arafanu. Sai shehu ya ce ga mutane da farfarun kaya da su za ku yi hawan Arafanu, kuma ga gidaje can waɗanda kake gani babban gari ne mai yawan buniyanu. Tafi ni na kallon ka sai ka cin musu, malan ya rungun shehu sun kai hannu, sannan yana tafiya yana kuma waiwaye yana ganin mai martaba Usmanu. Ashe garin gada shehu ya nuna masa, ai Makka kenan mai yawan buniyanu gine-gine. Ga gulbi da kun kaji mun kace sun ƙetare, ai teku ce don martabar Usmanu. To malami da iso bakin gari sai ‘yan uwa suka gan shi ra'ayal ainu, suka ce da shi, ya ce da su tun yaushe, ya ce da su har yanzu ba ku kai Makka ba, suka ce da shi kai Makka ce nan ainu, suka ce da shi tun yaushe kabbar Sakkwato, ya ce da su yau ni da man Usmanu. Suka faɗi ka suka tuntsire don dariya, suka ce ka ba ko ka zamo majanun, ya ce da su wallahi ba hauka ba ne, ai gashi shan tsaye shekuna Usmanu. Sai sun ka juya sun ka hanga su duka, sai sun ka tsinka yi shekuna Usmanu. Allahu akabar wanga ikon jalla ne ya bayyana musu martabar Usmanu, don ga su gashi kamar su ce ya Modibbo, shi ko ya ansa shekuna Usmanu. To martabar Usmanu ta fi dubu yawa, sai dai mu ba ku waɗanga su akanu. Shi an ka samu mai cikakken martaba, kuma an ka ba shi cikakkiyar burhanu, kafin ya ɗaura mumini a zara'ilu, sai ya sanar da mujaddadi Usmanu, fata jini tsoka, ka ce har